IGP Muhammadu Abubakar Adam, MPMMNI Oga Gwarzo Shakundum, mai hikima da basira da gane halin dan Adam, ga mai kwafada kan kace gobo ka zamgarɗan, ogan AIG Bahubali ake magana kullum, AIG Ahmad Ilyasu Santu Shakundum, oga AIG dole ne na saka cikin waƙar mai gida. Samson Bacikas, ga kayan aiki na zamani sabbi kalkal fes, ga motoci an rarraba aje operations, domin adalcin ka yanzu babu kukan allowances. Police officers in ka gansu kowa ya fes, suna ta yaban ka sai addu'a suke yi mata bas. Inspector General al'umma suna maka san barka mai gida. Domin yin aiki manyan motocin kwantar da tarzoma ko yaƙi, in ka ce a yi fafada operation kyakkyawan tsari, lallai fafada ya hana laifi tasiri. Kafin ka ce gobo police sun zo balati, wannan tsarin ya tabbatar akwai security. IGP Adam Muhammadu mu ne maka san barka mai gida. To da zuwa fa yace baya so ake yin injustice, yace DIG kowa ya je yo taking actions. AIG zanzan ya tattara ya basu promotions, ya tara dukan civil din kasar ya yi musu injections. Kowa ya aiki department da dukkanin sections, ga kuma fafada operations babban tsarin mai gida. Adamunmu ya zama alkhairi, domin ya tayar da hankalin dukan mai san sharri. Kwamishinoninsa na rufanya aikin alkhairi, ga kuma ART sun tsaya akan kore hadari, ga kuma SAS gasar a kyakkyawan tsari. Anti-kidnapping ayyukansu daji har da gari, da tsohon COVID-19 ka tsare lafiyar mu mai gida. Bahubali a Kano lokacin ka mun samu justice, ko zanto Lagos mun sani kana yin good service. Tsarin IGP fafa'a da operations, dan inganta tsaro kokari kuke kullum tabbas. Yanzu kasar nan police civilians mun zama friends, tsarin IGP Muhammadu ya zama to jari mai gida. Hukumar 'yan sandan Najeriya muna alasan barka. Jamu mu je aiki, biya da mu bar zan namiji. Inspector General mun ga operation Fafada.
san barka.